Kallonmu akwai ina fadin duniya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu barkanku da wannan lokaci barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na bakonmu na yau shirin da yake tattaunawa da manya-manyan mutane da suka yi fice a cikin manya-manyan abubuwa na rayuwa wanda Allah ya ba su dama kawo ziyara nan kasar Sudan inda muke tattaunawa da su a cikin studio mu kai tsaye domin mu tattauna wasu abubuwa cikin abubuwan da Allah ya ba su fice ko kwarewa akai a wannan zamana mu za ku ji wato muhimmancin kira zuwa ga Allah ko umarni da kyakkyawan aiki da hani da kyakkyawan aiki da kuma yanda ake tafiyar da shi a wayannan kwanakai namu da muke ciki inda zamu dauki kasar Niger inda bakon namu daga can ya fito mu dauke ta a matsayin misali kokarin da malamai suke yi wajen fadakar da mutane ta hanyoyin yi musu lecture ko kuma muhadara karantar da su yi musu huduba akan minbari da dai sauran hanyoyi na isar da sakon Allah wa'inna cikas ne ake samu a wa'innan hanyoyi wannan shine abin da zamu tattauna a wannan zamana mu na yau a yau mun karbi bakuncin wani babban bako mai kuma muhimmanci a wajen mu kai har a wajen ku masu kallo idan kun san wane ne wannan bako shine Sheikh Abdulrazzaq Malam Shu'aibu daga garin Damagaram wanda malam da shi aka kafa wato kungiyar hadin kan malaman Afrika sannan kuma shine shugaban Sabilul Huda haka zalika kuma malam mutun ne wanda yake kamar a ce supervisor na tarbiya a makarantun kananan secondary da kuma manyan secondary a jihar Damagaram haka zalika malam lecturer ne malami ma'ana mai bada darasi a jami'an Muhammad Ka'ad ta duniya amma yankin Damagaram haka zalika kuma malam shine mai agency ko kuma cibiyar kula da harkar tafiye-tafiye da ake kiranta Al-Falah wadda take jigilar ma'aikata aikin haji da kuma umara har yanzu dai a nan jamhuriyar Niger malam ya gama karatun sa ne a tsangayar koyon shari'a musulunci da take jami'ar Madina haka zalika yayi digirin sa na biyu akan abin da ya shafi alaka da hudda a jami'ar Niamey malam barka da zuwa wannan fili namu mai albarka assalamu alaikum wa rahmatullahi barka da zuwa alhamdulillah wa alaikum assalam wa rahmatullah to malam kamar yanda na fadi da farko abinda zamu tattauna a cikin wannan zama abu ne da ya shafi da'awa ko kuma kira da malamai suke yi zuwa ga Allah kowace al'umma a duniya tana buƙatar malamai da za su rika fadakar da mutane dangane da addini sannan kuma wannan ce sunnan musulmai a rayuwar su duk lokacin da wani jili ko generation ko kuma gunguna al'umma ya taso ya tsufa yana yi za ka ga sun gaje shi haka zalika in wancan suka wuce suna gadan shi to amma lokaci zuwa lokaci akan samu su canje-canje su shiga wannan al'amari kasantuwar malam daga jamhuriyar Niger yake malam wa'inna irin ci gaba ne ita da'awa take samu a jamhuriyar Niger a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah الذي له ما في السماوات وما في الارض وما بينهما وما تحت الثرى واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمد عبد الله ورسوله اما بعد اغسكيا كامو فارا بياني انا نونا متقل غوديا تا زوا غا ريكا يا شيخ عمر حياك الله وانا ابوون دا كزانا مالا اي زاكا ينكا متوم بدون سكين يا شيخ الله ينكا متوم بدون سكين متسيني مالا الله يبارك فيك معلومه يا رب لك الحمد متسيني مالا الله يبارك فيك على كل حال على كل حال الحمد لله كوا شي سان كانشي مو طالبان علمي ني مازلنا yanzu ma karatu ya kawo mu nan to Allah ya bada Allah ya kare mi albarka Allah ya kare mi albarka da'awa abu ne wanda yake da muhimmanci a rayuwar ya musulmi ya ishe shi alfahari da Allah subhanahu wataala yake cewa wa man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin wane ne mafificin magana mafificin kalma mai dadi tamkar wanda yayi kira zuwa ga Allah ya kyautata magana ta kira zuwa ga Allah kuma yace shi musulmi yayi aiki amalan salihan kaga anan gurin aiki mana garci yana da wasu sharuɗa duk cikin Qur'ani da hadisi ba duka aiki ba Allah yake karba sai an kayyade shi da salihan aiki mana garci
kenan da'awa isar da sako na annabi sallallahu alaihi wasallam babban abu ne da sharadin salihan da sharadin amalan salihan wato shurut kabul amal insan kuma da yake wani fanni ne daban ya zamanto musulmi ne ko da yake wasu malamai sun ce asalin daman zancen musulmin ne yake zamanto al mutaba'a yayi akwai hujja ta bin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma yayi abin da ikhlas na'am sune shurut a gaskiya da'awa a Niger idan muka duba lokuta na baya a yanzu kowa sai ce alhamdulillah ana ta samun ci gaba da kuma haka alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah dole a fadi me yake da suna janibin ijabiya saboda kamar yadda ka fada dazu Allah subhanahu wataala ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wani aka ce wa may ya'mal mithqala dharratin sharran yara kaga anan muna daukan aka fara zancen alheri duk wani a fadi zancen sharri wa in kan da Allah ma irin wa'annan fannonuwa in ma akwai shirin zai zama kadan ne sannan kuma ijtihadi ne mutane kokari ne suke su isar da sakon Allah to kuma dan adam tare yake bai cika goma ana iya samun kure kuskure ne gyara ba na'am Allah ya aiko rasulullahi bashiran aka fara hadi tukwana aka ce wani dira duk irin wannan abubuwa yana nuna mu cewa abubuwan a gabatar da alkhairin da kyau tukwana a hadi kuskuren ba a ce mai kuskure ma gaskiya ne abubuwa dai wanda suna dan bukatun gyara mallan kai magana cewa akwai ci gaba da ake samu zai yi Allah ga wanda suka tsohe mu yan shekaru 60 70 haka lokacin da suke ganin masu da'awa a wancan lokutan baya la Allah tsofahi ne da tije ne ba lalle bane a samu samari yan 40 kasa da 40 cikin fagen da'awa kenan a yanzu ana iya samun irin su da ma kasa da su sun ba sai ka kai wannan lokacin ba na'am dauki shekara 10 zuwa shekara 15 da suka huce a Niger ba a san ba wani shab ya tashi ya karantar da mutane al'umma ma'ana dan karamin saurayi haka ya tashi sarmai ya tashi yana cewa qala Allahu qala rasul gashi a yau masha Allah tabarakallah idan ka duba kowane gari malam akwai garrukan da suke dora loudspeaker a bisa jakkai su shiga daji Allahu akbar loudspeaker da amplificator wannan abun shi hasken wannan na a dora bisa jakkai da battery wannan inda babu wuta a shiga daji kurme mai aje a kai musu la ilaha illallah muhammadur rasulullah kuma tana samun karbuwa mutane suna amfanuwa diwa zaka ga abun mamaki lattije tashi yace wata mas'ala wadda take ma'rufa akwai wani kauye su daya ɗan uwa an ji wa'azi wani tso ana zancen janaba ne wankan janaba na'am sai yake tashi yace to da iyalin ka ma an ka kwanta sai kai wanka ka dubo wannan mas'alan mallam ilimi bai je mai ba kenan bai taba sani ba wani masallaci da muka bude a wata kauye da aka je bayani wani tsoho iya kuka ta bai taba yin sallar juma'a ba sai yau babu masallaci kusa da shi kwata-kwata inda zai je sallar juma'a ya ji dai ana cewa ake fama da rayuwar karkara wani lokaci mallam idan ba masu da'awa sun dage ko hukumomi ba mutane suna son ibadat amma babu wasa'il zaci ko babu hanyoyin da hanyar da zai daidaita to a gaskiya alhamdulillah da'awa yanzu tana shiga ko ina mutane sun tashi akwai shabab mutahammisin samari wanda suke sun yi karatu qala Allahu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama suna bada hadin kai ana shiga ana karantar da al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi gaba ake kuma a ko ina gaskiya ne to mallam idan muka dauki su waɗanda ake ma da'awa yaya suke fahimtar ta ga masu yi musu ita aiwa zan karbuwar da'awa wajen wanda kake ma shi zai taimake ka wajen samun karfin gwiwa da dan Allah kai dan ya baka lada amma kuma sai ka ga ka ƙara samun karfin gwiwa da kuma sanin ta ina zaka fito mai gobe ka san ya kasu kaso uku da farko shi mai da'awai ya halin shi ya kamata ya kasance da mutane me zai isar da su ya zai fara musu da'awa har su yarda abin da suke wadi ai mallan ya kamata da kowa nan bayanan a dan ƙara mana su daki-daki la Allah wani yana da shirin da'awa kuma abu na biyu wanda yake kira da shi akan me zai yi kira dan ya samu kabuli ya samu najahi akan me zai yi kira kai ya kuskure ya kira akan kaza dan ita ƙarya hore take inji mallam Bahaushe ba ta daga ya kira akan ƙarya fu shikenan sai rushe ta rushe magana ta ƙare na uku su masu saurare ya suke kabulin kin da'awa ma'ana karbanta da fahimtar ta da farkon da'awar da ta fito tun kakanmu Allah ya ji kanshi Abubakar Gumiri ya hudo wannan kira tun lokacin da aka samu du'at ana kira a Niger abun yayi zafi na mamaki mala an kulle sharri an kaza sai ga su a yau
duk masu wannan yin su ne gaba gaba Allahu akbar ita haka gaskiya take Allah ta'ala na cewa alladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana Allah wani shi fadan ma da yake bai san cewa abinda kake kokarin dora shi kai gaskiya bace shi sai zai ta hada da ita bisa turba gaskiya zakatun da kuma ya fahimta zai ya dauka mallan idan muka dawo bangaren batun matasa dai har yanzu masu kira karkace dan ni matashi ne na matsakan yan uwa na matasa idan aka duba ya fahimta su take da sauran manyan malamai da ya kamata a ce su matasan sun yi musu biyayya sau da kafa wajen shine na dauko ma zancen da fari na'am nace ma da fari yayi zafi yayi zafi dan lattijawa kwarai sai wanda Allah ya rahamtasa ya gane galiban wanda suka karbi da'awar samarin ne saboda shi hujjaci kaza kaza ne kai ina hujjaka to su kuma lattijawa kwarai wanda suka gaji da sauran su gurin kakanninmu Allah ya ji kansu suna ga kace ma malam ma malam ina hujjaka wata magana ce ka kamar rashin kunya suke gani babban magana ce malam me yasa akai kaza ina hujjaka malam a ina ya lalace yaran nan gaskiya wannan magana kadai ta isa su a wurin su kawai yaro ya saba in dai malami ya fada to kawai aji kuma abi sai dai ina ganin kawai malam shi ma kamar albarka ne na ilimi da kuma girmama malami a wancan lokacin yanayin tarbiyyar da aka taso da ita sannan kuma la'alla malaman a baya da yawa zaka tadda su kansu akalla shi dai kamar akwai hankali da Allah ya mayyaje su da su cikin sauran al'umma zaka iya tadda sai an tara mutum 40 ba su irin tunanin da shi zai ba dan haka har hujja ake ta ai malam ne ya aikata ko shi ne ya faɗa eh kware kware to malam to haka abin ya taho na'am ya taho ya taho yanzu sai ya kasance kawai samarin masha Allah tabarakallah sun dauki abin kuma karatun yi ake kaga da tsayawa akai haka nan shine ille gaskiya ne yin karatun ake yi kowa yanzu neman hujja yake kowa ya san ba addini da ka kware da kowa sai sai da ilimi to karatun ake yi matakal ana karatun kuma su litijan har sun kai yanzu sun sake kuma duk wasu dewa sun amana in na fahimce kama kenan malam su kansu mutane sun fahimci dole sai ka nemi mai da'awa dan ya koyar da kai da kyau ba haka ba naka ba zai ta daidai ba hakan ya sa masu da'awa sun samu karbuwa wannan yana so hallo in tunatar da kai akwai wasu masu kudi yan kasuwa misali da suke birni zaga idan azumi ya zo zai dauki nauyin malami alhamdulillah ya ba ya biya kudin abinci a gidan shi ya biya kudin duk wasu masarufat a na gidan shi malamin a dauke shi a kai shi wata kauye yayi wata guda yana musu tafsiri Allahu akbar kaga babban abu ne wanda yake shi ne a shekarun nan subhanallah misali kala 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 wanda aka yi mun sani alhamdulillah wanda tsare tsare na tsarin shari'a na tsarin da'awa dan ta ci gaba dewa an kai kuma an ci riba abu mutane sun gano anan anan malai ina fahimta da'awa ba sai wanda Allah ya mai ilimi da zai iya shi cika Allahu qala rasulullah ba shi wanda Allah ya mai ilimi idan zaka taimake shi ka sauƙa masa wasu abubuwa da'awa ta tafi kai ma kai da'awa wannan shine babban abu ka taimaka da kudinka shi je ya isar da sako da kai da shi duk da zaka samu lada zaka samu ladan wannan duk abin da aka yi sannan kuma kaga ka taimaki ɗan alkai zaka samu ladar jewa bi idinillah na'am bi idinillah kai ka dauki nauyin ka ka musu abinda ba su taba sani ba mu a lokacin nan da shekara 20 ta wuce yanzu kamar sabon kira ne fa eh haka kusan sabon kira ne kawai a tashi a karantar da al'umma to haka al'amarin yace na'am gaskiya ne kullun kusan in ce duniyar hanyoyin samun ilimi suna ƙara yin sauki a da malalla Allah aka dauko mata sakamako in aka ci wani ya taro wannan karatun kusan akwai lokacin da hankali bai dauka amma a yanzu abubuwan yan baiwa abubuwa da suna ta kare wata to malam idan muka duba bangaren su masu da'awa akwai wani kalubale da suke fuskanta wajen mutanen da suke makira ko dai misali a ce irin wani lokaci kare shi kalubale bangare biyu suke da mashakil da farko bangaren waɗanda suke sun ginu akan ba yau ba jiya ba mun gada da ba yau ba jiya ba babu ilimin yanda ya kamata a taci kasa akwai kalubale saboda yanzu kun shiga wata da'awa sai kun nuna kenan su ba daidai ba suke umuman haka ne a zahirin amma inda ladabi da sauransu abin zai ta yi daidai za su ji cewa kamar gazawa ne a ce sun saki abin da suke kanshi dan ga wasu nan sun tashi da shi akwai girat nafs da sauransu to akwai kalubale kuma musamman yin kasance aqida ku ba daya ba lazim in zaka ce qala Allahu qala rasul sai wani ya ji ka wanda shi kake na'am wannan dole ne haka wannan mun ji kalubalen na daya to ka ci kalubalen ya kai guda biyu na'am sai bangaren wanda muka fadi na dazu cewa wanda busu santa ba da'awai busu san ba haka ne addinin yanzu su ga abinda turba da suka rayu akan ta yanzu kuma kamar an ka musu sabon abu ne akwai malamin mu tsohon mu Allah ya rahamshe shi ana cewa mai rai Allah ya rahamshe shi da ran shi fa na fahimta malam ma'ana Allah ya kara albarka a cikin kwanaka albarshi yake ce mana yake buga mana wani misali yake ce mana ku yi a hankali wato abubuwan rayuwa yanda suke
ka dauko yanzu misali kare yazo zai huce sai ya dauki wani kashi sai kai kake so ka kwace kashin nan daga hannun shi zaka zo kai taisiri ku fada bai baka kware amma kawo mai nama ka aje sai kaga ya yadda kashin yazo ya dau naman kai ka dauki kashin da kake nema har kullun kakka fuzge ma mutun abin da yake da kaman malai yana tsora shi ba akan cewa wani abu kaman malai sai kuma cewa da'awa tana buƙatar hikima malai yawa to ai mana ƙarin bayani akan hikimar da ya kamata a ce masu da'awa sun samu dalla Allah in babu hikimar garin kauda mutan akan mummunan abu sai ka jewa shi abin da yake wannan muni shi muni abu wanda yake wannan muni yanda ya kamata dalili shine dan adam ya rayu akan sai yayi bauta idan yana busu wata bauta in bai bauta Allah zai bauta shi dan kware idan yana busu wata bauta wanda ya saba da ita kake so wanda batta da kyau kake so ka nuna mai wanda take da kyau to sai ka kawo mishi mai kyan ya ganta to kwana ka fuzge wannan wanda batta da kyau amma idan kace kawai bayyana da kyau ka zabe da kyau kake kwata mai shi gaba ɗaya na'am to ka bata shi gaba ɗaya ka sa mishi ciki ka sa shi cikin hayaniya kenan akan wannan Allah subhanahu wataala yake cewa kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu kuma da haka kuke cikin duhun kai da haka da kuke tahi sai Allah ya muku baiwa sai kuka gano to haka za ku tahi mai da'awa sha'an da'awa a awa guda da menene malumai su rubuta rasail a rubuta doctoral magister akan da'awa littafai da yawa kawai sai dai abin da ba a rasa ba za mu faɗi haka nan na'am haka ya kamata ya zamanto mai hakuri ne na'am sifat dai na annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta da su kai hakuri akan duk abin da zaka ji da abin da zaka gani kai likita ne mai magani ne kware zawwa kai ka sanar da su abin da Allah ya ce da abin da rasul sallallahu alaihi wasallam ya fahimtar da mu Allah subhanahu wataala shi da ya yanke maka hamzari ya baka misalin irin ibada da yake so a rubuce ita ce alqur'ani ya aiko maka annabi misalin irin ibada da Allah yake so a aikace ya aikata maka wannan kenan an baka a rubuce a aikace baka da wani hamzari sai kai karayu a cikin wani abu wanda yake ba wannan bane na shedan ne mai da'awa in kazo kai sai ka nuna mai magana hudda kake yi daga rasulullahi ne da Allah subhanahu wataala na'am sannan kuma ka kawo mishi in kace ba haka ba ake arwala to guda mun ya ake arwala ga arwala wanda annabi yayi na'am in kace ba haka ba ake sallah to guda mun yanda ake sallah yanda annabi yayi amma ba ka zo kai tarosawa ba kuma kai baka gode bane kirki wannan illa ce wanda take ita ce na farko kai hakuri na biyu kada ka cire baka sa ba guri na'am kada ka cire ma mutum baka dora shi ba abu ita wannan kaman malam ayyar bil mauizat bil hikmati wal mauizat al hasanati wa jadilum bil ita ce ake ta na'am ita ce hikimar wannan duka akan wannan in ka duba asalibu na hikima na kiran mutane ka karrabu da shi amma kaka zama to hallo da taqiya ka boye gaskiya akan wasu mini a'a babu mujamala a cikin wasu abubuwa na'am babu mujamala saka ne kawai Allah ya ce annabi ya ce ka fahimtar da shi cewa abinda Allah ya ce da abinda annabi ya ce da ni da kai ba mu isa ba mu canza shi na'am yare da wannan bayanin in yaso sai ka shiga kiran su da hankali to irin wannan ba da usulubi ba galiz mai tauri ba da usulubi na kafirta mutane nan da nan saboda bai sani bane gaskiya in ya sani ne ka san yani kufur kufur sai amma mutum izalata shubha sai an huda mai duk shubha hatin da kenan in bai yarda da tawili ne da shi shi ma a fahimtar da shi so kan tawili kwana ya fahimta kuma ya kiya to daga nan ne zai fita ko wata kila ma kuma jahilci ne ma asalin abu nan sai an bashi ilimi to duka wannan abubuwa ne to malan anan bari mu duba wani abu masu da'awa a kasashe da dama ana samun ci gaba sai ka ga mai da'awa ya kafa wata cibiya ko dai ta karantarwa ko kuma ta bada wata gudunmuwa ko agaji idan muka duba kasar Niger da malam ya fito daga gare ta shin masu da'awa har yanzu iya an tsaya masallaci ne a bude tafsiri ko wanne ya samu Ibn Kathir ko Jalalain a fassara wa mutane ayi gaba ko akwai an fara samun kafa cibiya ko da makaranta ce ta primary a kafa a koyar da yara dan gobe stash su masu yi da'awa an fara samun irin wa'annan koko ko da yaushe dai a bangaren abubuwan da aka samu na ci gaba muke zance na'am ko da yaushe dai wannan abun sai mu ce alhamdulillah an huce wannan ma sai dai abubuwa na masarif na duniya wanda da awa sai da karanci a hannun mai malam malam yake cewa ba da awa sai da dawa kwarai ba ga nan ba sai a shiga dawa sai a shiga dawa kwarai a watsa da dawa a taihono jike nan kaga irin wannan ne wanda dai ya takaita dai zamu zo mu tattauna kalubalen masu da'awa wani lokaci tsakaninsu da
kusan masu tallafawa to amma ana batun wannan kafa wasu cibiyoyin akwai da yawa bancin tafsir kaga tafsirin Qur'an da ake a masajid akwai halka da yawa wannan hadith yake karantar da ƴan uwa ya fito malami ne masha Allah wannan tauhid ko kuma akwai ana yawan daura a tattara daliban ilimi sati guda sati biyu a basu karatu kuma wani lokaci ana yi aji su waje guda kenan a ci gasu a shayar da su a musu komi a yawwa kuma musamman yanzu ijaza babbar zata shiga ta wata uku zaga makarantu da dama suna da wani tsari hutu kenan hutu sai a tattaro daliban wata uku wannan maimakon yaro ya tabin titi sai a yi wani tsari a tattaro shi uwan shi za su biya wasu kuɗi sannan kuma a zo kawai a sa shi kamar wani formation ce za a mata ta commando mi ake ce mai masallaci salla karatun qur'ani a dan horo ne training ne za a mai training ne a guri guda na wata biyu ko wata uku kwana ka koma gida kuma an ida hutu sai makaranta daga nan ka ga yaro ya ku halayen kirkin da ba lalle bane iya rabuwa da su ba a bar shi ba haka nan cikin hutun wannan ya shiga abubuwan da ba su bane ba gaskiya to wannan yana da cikin tsarin kware da yake taimaka kuma sai ake jujjuya shi wannan an yi a wannan garin baɗi sai a yi a wannan garin yaro yana jin su yake ta yi gari kaza za a ta yi a biya kuɗi a je a yi wannan to kaga wannan yana da muhimmanci bancin muhadarat wanda suke na wa'azuzzuka kamar wanda kuka sani na ƙungiyoyi wanda ake duk wata shidda wa'azin ƙasa kaga shi ma ba tafsir bane kadai sannan kuma durus fil masajid akwai shi da yawa wannan baya kilwa malamai suna sa littattafai hal asabke abun da yawa ko in wani abu ya faru a tare al'umma ayi musu jawabi dan a dan kwatanta musu yanda ya kamata su rayu da wannan waƙiya da ta faru da wannan ba da yawa ne masha Allah jihud mubarak Allah sa albarka kawai amin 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 to mala anan kai an hada da awa ga kuma wani aiki na karantarwa misali lecturer ko in ce muhadir a jami'ar Muhammad Ka'ad mala wani lokaci mai da'awa hadawa da irin wannan ayyukan ka taimaka mai suke akan da'awa ko kuma dai kusan wani ayyukan suna kwace mai lokaci ne zamanto da'awar ta yi kadan ko sai dai a bar mu wasu a gaskiya taimakawa suke shi ilimi karatu da dalibci ko da yaushe ka huta daga cikin majalikin kana nisa da shi yana barinka amma ko da yaushe kana cikin majalikin na'am ko da yaushe kuma karuwa kake kwallo ka numu take yanda ya kamata nan karantarwa ce kake nan da'awa ce kake nan gurin wani halka ce gare ka tahiyya take kawai abin da ke kanka kai tsari na'am kai tsari ka rattaba al'amuran ka shine zai tafi insha Allah to yayi abin da yasa na so mu dan shigo jami'a wani waje ne da yake hada kan mutane mala wancan daga gari kaza wancan waje kaza ya karatu amma aiki daya manufa daya ta sa sun zo suna yin abu mallan to idan muka duba yaya hadin kan malamai masu da'awa a garuruwan ku na Niger misali umuman in aka dau magana gaba daya kowa yana shiri da kowa gaba daya zamu gamu da kai mu gaisa mu sallama juna mu yi bayani komi da komi na'am to iskalatin da ake samu na kungiyoyin wannan na'am to mallan yanzu ana nuna mun zamu tafi bangaren hutun rabi lokaci idan muka dawo zamu dora kan wannan tambaya mai muhimmanci hadin kai tsakanin su masu da'awa ga juna insha Allah sai mu ji idan akwai abu na gyara ayi kira tunda daman al'umma ce ta tunatarwa tunatarwa kuma yana amfanin mumini duk inda shike ƴan uwa masu kallo zamu tafi hutun rabi lokaci na wannan shiri da muke kawo muku da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin din ku ba sai mun dawo san fice da yin zurfi wajen haddar hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi to albishirunku cibiyar karantar da hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ta yammacin Afrika na sanar da masu da awa da daliban ilimi mahaddata alqur'ani mai girma maza da mata daurar haddar hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi karo na 10 inda za a haddace littafin aljam'u baina sahihain na Sheikh Yahya bin Yahya al-Yahya Allah ya ja kwanansa amin za a gudanar da wannan daura ne a garin Bauchi dake jihar Bauchi a tarayyar Najeriya kwanakan daurar daga ranar 22 ga watan 7 na shekara ta 2017 zuwa ranar 25 ga watan 8 na shekara ta 2017 za a rufe yin rajista a ranar 12 ga watan 7 na shekara ta 2017 don neman ƙarin bayani ku tuntubi waɗannan lambobi na'am na'am lakinnani
za ku iya yin rajista ta wannan dandali a yanar gizo. أصحاب الحديث هم صحابي لهم حبي ومولاهم أوالي أحبهم وأقلي من قلاهم ولا أصغي إلى قيل وقالي ولست بآلف يوما سواهم وما أنا عن محبهم بسالي فهم أهل النبي ومن عداهم قصي نازح عن ذا المجال فما لي غير أحمد من إمام وما لي غير نهج الحق مالي ku saga shirin fatawa daga malam mai na addinin musulunci masu haske gari domin sanin hukunce-hukuncen addinin musulunci ku kasance da shirin fatawa na Africa TV 3 kai tsaye wanda zai rika zuwa muku a ranakun Lahadi, Talata, Alhamis da misalin karfe 9 da kwata na yamma a gogon Najeriya da Niger wanda yayi daidai da karfe 11 da kwata na yamma a gogon Makkah al-Mukarrama idan ta shigo ya ji amsoshin ta babu nawa wata neman ilimi ko tambaya akan ilimi ga abin da baka sani ba yana da muhimmanci ga malam mai na addinin musulunci masu haske gari masu kallo barkamu da dawowa daga hutar bin lokacin wannan shiri da muka tafi kafin mu tafi hutar bin lokaci muna tattaunawa ne a cikin shirin mu na bakon mu na yau da babban malamin mu Sheikh Abdulrazzaq Malam Shu'aibu daga Jamhuriyar Niger sannan yanzu lokaci ne da zamu bude muku layin waya domin kuma ku bugo ku bada taku gudunmuwa ko kuma tambaya kan wani abin da ya shige muku duhu a cikin shirin bari in koma ga malam mu dora daga inda muka kwana kafin mu tafi hutar bin lokaci malam ina sake jaddada maka barka da dawowa daga hutar bin lokaci barka mu daga hamdu to malam kafin mu tafi hutar bin lokaci mun har da tattauna akan batun haɗin kai tsakanin su malamai masu da'awa inda ka fara kunta mana cewa idan an ka duba umuman haka ga baki ɗaya dai gaskiya akwai alaka mai kyau to amma akwai abubuwan da ba a rasa ba to zamu iya dindindubo wannan abubuwan da suke zama ƴan matsala kuma sai mu duba maganin su da Allah hakan ya amfani wasu kuma ya zamanto idan kure ne sanadiyar barin shi to bismillah salatu wassalamu ala rasulullah wato kamar yadda muka fadi dazu janibin ijabiya mai kyau gaba daya ta bangaren abu da su wannan bangare yanzu da zamu fadi dan kuskure ne kuma jama'a sun sani kuma ya kamata kowa ya san haka ne haka ne tahiya wato idan ka duba tarihin Niger tun daga kahol kungiya da aka yi kungiya daya ce mai suna addinin al-islam wadda take kira akan sunna wannan kungiya tahiya ta yi tahiya har lokacin da hukumar Niger ta roshe kungiyoyi da aka samu su mashakil aka duba kungiya biyar ko shida aka roshe su gaba daya dalilin wannan sai wata kungiya ta hutu ita da fari addinin Islam sai wata kungiya wasu jama'a suka kaddama mulaf aka ba su izinin su yi kungiya aka da samu ta alkitabu was sunna na'am to daga nan rabuwar kan kungiyoyi ta fara a Niger na'am da malam kamar ka ce ma wani lokaci sannan mutane ne shi samun sabani amma la Allah hakan kuma ba ya kai ga misali ana jifan juna bane wani jifan duka kowa zai zama dai kowa yana kokarin rike iya jama'a sake iya jama'a su wanda suka kaddama suka samu izini na ayi kungiya su ma wani bangare halohe suka kaddama suka samu wata kungiya wadda ake cewa ihya usunna na'am a wannan lokacin an samu sabani na ra'ayi sharis akai ta yi tsakanin jama'a daga karshe dai komai ya tabbata ya zama kowanne suna kira na'am amma a lokacin nan subhanallah farawa kamar yadda kace wannan bai bin wannan sallah wanda ai Allahu al-musta'an amma yanzu duka an huce a wannan an huce da shi alhamdulillah wannan ci gaba ne mai tarihi ne na dauko tun daga baya na fahimta na fahimta mala yau da gobe yau da gobe a ƴan wannan shekarun kwanan nan bai wata uku zuwa hudu ba ita wannan kungiya kuma ta ihya sunna ita ma sai ta dare biyu sai aka samu wata kungiya mai suna Ahlus Sunna wal Jama'a kuma da ita Ihya Usunna tana nan na'am hallo aka shiga irin wannan yanda aka shiga na fara da wancan duka wani abubuwan me yake kawo su ya kamata malamai mu yi hankali da masu wa'azi dukkan wannan abubuwan
natije shi zai komo kan malaman masu wa'azi kuma da masu jagorancin kungiya. Gaskiya ne, anan ya kamata malam shi malami ya ji kanshi kamar likita ne da ya kware akan cututtuka. Bayanin da muka yi na farko, shi likita zai duba meye cuta, shi likita zai duba meye cuta mara lahiya, wani magani ya kamata ya hada mai don ya kubutar da shi. To su ma malamai su duba meye bukatar al'umma, bukatar al'umma na karantarwa ne kaza ne, sai su hadafin hadaf gurin shine aka fadda daga cikin kai. Asalin me yasa akai kungiya? Kariya ce kawai daga gurin gwamnati, gurin hukuma. Kai kana sannan kuma ya zama ina dan hada kai aiki zai wa mutane sauki. Amma aiki zumunto aiki ɗaya ne ake. To sabiga Allah ya kamata mutane su ji tsoron Allah, malamai masu wa'azi da masu idara kungiya. Da ma shugabancin kungiya. Shugabancin kungiya da masu wa'azi duk rabuwar ƙasa daga kansu ne. Na'am, daga kansu ne. Kai ka kabar da jama'ar ka sai ka zo ka rikita. Wannan kaza ne, wannan ƴan kaza ne, wannan ba abun su sallah, sun yi ridda, sun yi me. Mutina cewa qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda wata manuha ta san zuciyarka, dan ba kai ba kake jagoranci daya, dan ba kai ba ka hodi hubu zuhur san hutawa baka cikin idara biyu. Okay, cikin abin da ke kawo wannan duka ci kasan wannan yimo sukan akwai neman daukaka. Daukaka shine babban abu, malam hubu duniya ce. San duniya, san in huto, san sai ni zan faɗi, sai an san ni, sai an yi kaza, in ba ni bane banza ne, nawa nawa kungiyar mu. Kuma ko da mutum ya san cewa nashin ba daidai bane, amma dan ya dauko ga jama'a sai ya aiki shi dan ne, nasu Allah salamu alaihi. To malam, idan muka ce yanzu wa'annan cututtukan su za mu zo mu duba maganin su, mu zube kwari a duba magungunan su. Misali malam, a samu wani mai da'awa Allah ya jabce shi da san duniya ko sanyin suna ko san zahara, wani mataki ne zai iya bi ya hita daga cikin wannan ibtila'i? Ni na farko kiran da nake da masu saurare, su yarda da cewa duk mai qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suna tare da shi. Idan suka yarda, jama'a ta fahimci cewa lalle addinin Allah ba a amsa shi daga gurin tsewa ne, a'a ana amsa mu gaskiya muke bi, ita manhajinka muke so mu bi, to kawai muna tare da kai. Wannan kawai an ida, an yi so wannan in mai shirya ne Allah shirye shi. Ma'ana malam ke su mutanen da ake ma kiran su ba kungiyar za su duba ba, ba kungiya kiran da ake musu akan hanyar Allah ne, wato kawai shi yake. Wannan shine babban ni kiran da nake koda yaushe. Kai mai sauraren wa'azi, sauraren malamin da yake kiran ka, yana dora ka ne kan qala Allahu qala Rasul sallallahu alaihi wasallama da salafus salih, kan hanya ta kirki, ko ku iya kiran ka zuwa kungiyanci. Ba kungiya bace ba ta da kyau, kungiyanci ne masiba. Mutum ya sa kishin kungiyar shi a rai, ya dauka ka tafe da komai, sai kungiya ta, sai ni in ba ni ba na hodi banza, in ba kungiyar ba ce banza wancan. Kuma qala Allahu qala Rasul yake cewa, ka ce mai banza, hal akwai wanda wahanna a kunna kai kashe mu wannan malamin? Kuma Allah ya ce in bai hodi ba daidai, me aka ce ka bai? Mar aminkum munkaran falu ghayruhu. Amma kaga mataki mataki biyadihi, ko ya canza shi da hannu ko da alce, kawai bi kai kana ta cittira shi gurin jama'a, kana ta zagin shi, kana ta kaza, ka dauki auzarin ma auzarin zunubi bisa kan zunubi, kuma a lahira a kwashe ladan ka a bashi. Da yake malam, muna ta neman hanyar mafita ne daga misali wannan matsaloli, inda muka ce mun ba da misalin mai da'awa kamar likita ne. Wani lokaci zaka samu likita ya kuskure, yayi tiyata a mutu, yayi ba da magani, ya zama guba da sauransu, haka ana iya samun mai da'awa ya irin wayannan kurakure. Amma malam, idan ana son gyarawa, mun ji cewa misali kurakure sun faru, idan ana son gyarawa su tsakaninsu malamai, kana ganin babu wata hanya ta tuntuɓa juna da har za ta iya kawo kusanci, fahimta, har shi mai sauraro da mai jin wa'azinsu ya fahimci su abu ɗaya ne, wanda la Allah in aka rasa haka, kana ganin malamai wannan kuma bai iya zama a samu shi mai sauraro shakku. Niyya, to an yi can niyya mai kyau, tuni an karrabu ma damu duk in an gamu gaisa yake ana bayani, amma daga an koma can gehe sai kaga kuma abin ya taso. Kaga hamiya ce take ta jahiliya, tunda tun ana gaisawa da so samu ne. Allah ya taimaka malaman nan, a ce ana da wani mazama majalisi, duk malami mai wa'azi a zamna bi gaddin nazar ba ruwana da kungiyarka, kawai kala a ƙara sukan juna. In mutum yayi laihi, a je a mai nasiha kware, kala a ƙara sukan juna akan abin da ba shi ne ba. Amma su kan juna, ka je kama mutum nasiha, in ya kiya ka bi matakan halle kai inda zaka huto zahiran ka hodi. Ma'ana nasihan da farko a sirance daga kai sai shi, sai shi wani kaza da kadi, ba haka nan ba. Kuma kenan, ma wani lokaci mala ana samu akan wata mas'ala ce wadda ba ta ma kai farilla ba, ko ba ta wuce mustahabi ba ta kila,
akan ta sai ta tada jijiyoyin wuya sai ya akan ya tada jijiyoyin wuya ya nuna ai sai kaza in ba haka saboda shine ya hadi to amma nan baka ganin kamar hukumomi akwai dauri ko a ce rawan gani da za su iya takawa wajen ƙara hadin kan kalkamance da hukumar mu ha akwai wannan mugwal kalmai laicity menene ba addini babu ruwanta da addini eh babu ruwanta da addini kawai ita kanku ta da mata mushkila mushkila haka kusan mallan baturen mulkin mallaka da yazo mulkin mallaka Afrika abin da ya kokari shine kafa mana irin wannan gwamnatin saboda wayan kana irin Niger ba shi ya kamata ba saboda kasan zan in kace kashi ɗaya cikin ɗari musulmi na ba kai ƙarya ba bari mu amsa waya sai mu dawo gafa ta mallan assalamu alaikum barka da zuwa Africa TV barka to mun samu kira daga Sudan Eh, sai mu tambaya da biya ba. Daga wani gari? Daga Sudan. Na'am, Mukhtar ko? Eh. Malam Mukhtar a Sudan cikin Asima Khartoum ko Omdurman ko kuma Bahari. Ko waje gaba ɗaya? Eh, ana a Sinnar. Sinnar. Masha Allah, yayi kyau sosai Malam Mukhtar, yayi kyau sosai. Kaji abinda muke tattaunawa akai eh muna ta kokari ya zamanto a ce ana samun hadin kai da tarabul tsakanin malamai masu da'awa ba su kan juna ba wace gudunmuwa zaka bada akan wannan maudu'i ko kuma wace tambaya zaka yi to tambaya ba shi ne aka akwai wata tambaya tsamari kan nan na'am aka yi tsamari matasa matasa na'am akan matasa sama ne idan sai yayi yayi ai kun ne gaji gashi ne yayin bakki Ka ga ba lalle bane kaga an duka cututtukan iya wani abu da hasada da san zuciya da nuna isa sai na huto da nuna san shugabanci duka sune cututtukan sune za mu nemi maganin su na'am to mallan anan idan muka duba cewa la'alla wancan yayi karatu wajen wani wancan yayi karatu wajen wani idan kowane malami yana kiran dalibin sa da ya ga ya fice ya zo mai da'awa ina kwatanta mai ga yanda in kabi za a iya samun nasara kana ganin hakan ba zai rage wani abu ba amma bari mu amsa waya sai mu dawo mu ji karin bayani kan haka nan assalamu alaikum barka da zuwa Africa TV to mallam abdullahi dai wayar tashi bata shigo a sa'a ba daga shigowa ta katse watakila matsalan service ko rezo ko kuma dai network idan ya saki lalubo mu za mu ji gudunmuwar da zai ba su a cikin shirin mallam in na dawo gare ka tambayar da nayi shine kai anaka fahimta da nazarinka idan aka duba masu da'awa zaka tadda wani yayi karatu wajen wani ne wani ya karatu wajen wani wani sun taba karatu da wani akwai dai alaka amma zai kungiya ta raba su ko kuma fahimta ta raba su amma na idan ana samu cewa wannan almajiri na ne ko kuma dalibi na ne amma yana da shawarwari da zai iya kebewa ya bani yana da wasu gyararraki da zai iya min kana ganin idan aka dauki wannan usulubi ba zai kawo a cigaba kuma a sake samun fahimtar juna da kyau zai samu akan wannan akwai wani abu da aka yi so daya a Kano wanda ya burge mutane da yawa na'am tsakanin margaye Sheikh Shafar Allah ya ji kanshi da bin Usman na'am da wani malami ne na uku ko na hudu wanda ranar juma'a da aka zo kawai sai a kowanne sai isko ba gurin ba malamin bane wancan malamin an maido shi na ya yi bada juma'a wannan ya koma can gurin wani yana nuna cewa malamai a hada suke kansu a hade ki to malam bari mu amsa waya sai mu dawo abu ne wanda yana taimaka bari mu amsa waya malam in muka dawo sai mu dora kan wannan misali da ake ba zuwa assalamu alaikum barka da zuwa Africa TV Malam Mukhtar Dazu khat ɗinka ya zama ma wadi ba ma dan jinka sosai a faddal yanzu eh yanzu kai yanzu kai zaji ne sosai yanzu kai ne baka ji mu sosai kuma na ni na ji to faddal muna jinka eh tambaye miki zan tambaya da kake son kai wadda mata ki haka na'am wato dukkan da zuwa Allah ba ta shan makayin da saboda kayan nasa babu gaji ina kunni a kalle ta amma kan mata shafawa kuma kuma ta shi shi mata saboda ya tara gashi aka gashi da yawa kansa shi ma sai kula harfe gani sau kasa da gashi ne shi ma yanzu shafa ruwan ta yake fataki in yazo shafa ita hular tashi da yasa yake shafawa ko kuma bai ma yin shafa kan gaba daya gabatiga na hula kuma kan ba shafawa saboda ba su kan yi akan kan to ita kuma wacce ita ma ba ta shafa gashin nata ba ta shafa dan kwali
saboda zaki ne da kare kunya mata wanta ba ta gudu kan bas yafa ba dan kadan ne gashin nata to da kunya mutai to yayi duk da malam Mukhtar baka same mu kuma a filin fatawa ba wayan kana je malam Sha'abi ya kaddama fatawa sannan kuma har yanzu dai akwai filin fatawa gobe Lahadi idan mun samu dama mun gama da nawa maudu'in malam zai amsa maka in kuma mu samu lokaci ba insha Allah zaka ji amsa a filin fatawa muna da wata wayan malam har yanzu bari mu amsa assalamu alaikum barka da zuwa Africa TV lafiya kalau malam Usman daga kasar Ghana alhamdulillah sannu dai mun gode kware da gaske fa to yayi malam Usman kaji abin da muke tattauna da malam cewa da malamai za su rika yin wata hikima nuna mai al'ummar su ɗaya ne membarinka da aka sanka masallacinka da aka sanka ko kuma filin da aka sanka saboda da'awa gobe kawai sai a ga wani a daukan mutanen gari kamar ba ku da alaka in kai haka shine na'am manhaji su san manhajin ku daya to kage wannan yana sa dukka cewa ashe duka ɗaya ne su tare suke mu ne muke wannan abin to ya karya adawa wannan da take tsaka tabbas malam wannan ya tana min cewa cikin mabiya ko masu sauraron wa'azi a kowanne shi aikin shi ne bari mu je wajen malam Razak mu ji abin da zai ce ai malam ya ce kaza ka ce kaza to bari mu tafi wajen Umar ashe malamin nan bai san ka kaji abin matsalan da ka hudin nan ya warware ka daga nan ni sai in kai baka ma sani ba sai in dauka duk inda na ganka kawai ciki ne kawai saboda baka sona kuma wannan malam yana yin tasiri ga malaman dan su daukan su wa'annan masoyan gaskiya ne masala ce kawai suka kawo ya bada fatawa amma su ne haye hadi malam hadda kama sunan malami suna maka malam wani ai bai san ka ya mun je ma wajen wazin sa ya ce ma kaza to malam nan ya kamata a ce malamai sun zama sun kiyaye irin wannan suka da irin wannan da fara sai su an musu wa'azi su ji tsoron Allah akan gama-gaman wannan su tabbatar da ba da'awa bace suke gama kan fitina ce suke na biyu ya kamata shi da'i mai da'awa duk lokacin da aka kawo mishi wannan ai malam wani bai san ka malam wani kaza kaza idan aka yi katari ya fatabayyano na'am kuma fatabayyano ya yi shi bisigakin shi da gaske ne malam bai san shi ko kawai kulli ne na mutane kuma ya yi fatabayyano bisigakin da'awar shi wanda zai iya in yana ma'ana da salamu salanda ko ya kira malamin malam kai kaza kaza ga wannan kaza zo malam a zo a yi fatabayyano da yake da siga ce wadda in ta cancanta a yi wannan ko kuma ya ce kawai ce mai a'a ba haka nan ba ne ba ku ne ba ku gane ba ya karya musu kawa malam masoyina ne hasali ma muna da alaka kaza ni da shi ya karya musu kawa ba su ƙara kama ya zance wannan kenan ya san dai abin da zai yi da hikimar shi da Allah ya bashi ta da'awa ya roshe wannan zance ba su ƙara kawa kuma ya musu wa'azi idan aka samu dummi wa'azi yana karya musu kawa yana musu wannan to bi iznillahi za su daina to malam ai an kama ka dauka gobe an kama to malam amma batun bada daman nan da kai dazu wani zai ce to ai ni kungiyar mu zai zan ba dai da wani ba amma kun fahimtar mu kala wa'azin da muke iri dai salo iri dai zai yoyu ma wajen malami guda muka karatu amma sunan kungiya ta mu ta tashi kana ganin malam ko da haka nan din in zaka gwada ka bashi dama a majalisin ka yi karatu ya baka dama ka yi karatu zai zama an cire al'umma cikin duhu kuma an karya musu lagon raba mutane shine da fara muka kawo bayanin cewa mu dubun manhajin da ake tahiya da shi ba kungiya ba na'am mu kawo bayanin cewa menene hadafin kungiya kawai kana mana wanda take son ta wani wanda kawai ta kare daga wajen hukuma da ita ba ta san a ce ana yin abu karazibi hakan ga tana son abu da tsari da shugabanci da izini idan kowa ya san hadafin kungiya ya san menene gurinta wannan kuma da awa kawai gaba ɗaya tare ake magana ta kare manhajin muke so mu gane a hudda mutane kokolluwa cewa sai kungiya ta sai ni sai ni sai abin da nake so wannan musiba ce ba addini ba kake ma hidima rosa addini kake gaskiya ne rosa addini malam anan mu dan dubo wani abu kadan a da can baya ba mu da masu da'awa matasa yanzu an same su to yanzu da aka samu matasan nan ana samu wani dan takun saka wani lokaci tsakanin latijawa da su wayannan matasa ganin cewa suna ganin wayancin fa lokacin su ma ya wuce kamar ma shi shigi suke musu da yawa akwai wannan so no latija zai tashi ce shekara 40 nake sallah ba wanda yace mun ba daidai wace kai ka zo ka ce ba haka bane ina kahin mu zo kan su
su mutane tsakanin littijawa malamai malamai da kuma matasa malamai dukansu da'awa suke wayannan littijawa ne suna da'awa wayannan matasa ne suna da'awa akan dan samu irin bambanci to mafi yawan inda ake samun tangarda sai inda aqidar ta bambanta na'am wannan ga aqidar da yake bi wannan ga aqidar da yake bi wanda dan daman kamar masu da'awan ne eh masu da'awan ne wannan yana bin aqida kaza wannan yana bin aqida kaza to in dai zai fadi tashi sai wannan yaji kamar da shi yake to kenan dole a samu cikas to malai anan anan kana ganin akwai hikima da malamai za su yi wajen fahimta akalla shi fahimtar juna ya sani koda fahimtar ta bambanta cewa shi ma fa wani kira ne yake yi sannan dazuna ma bayanin cewa wanda zicce shi ta wuce ta yi nisa musamman ka dauki yan tsubbu subhanallah wanda yayi nisa duk abin da zaka fadi kawai iko kokari ka sanar da kasan shi ayyana daga cikin hikimar muqabala muqabala ba in yi asarar da kai bane ba eh ba in yi ni da kai bane ba in kada ka kada ni ba shi bane bayyana wa mutane a kakkira ku yi muqabala da kai sai shi a'a da jama'a ka satan ma mabiyan shi in san samu ka hodi hodi jama'a la'allallah zai shirye da su amma wanda yake ga ya tsaya akan wannan ana biye da shi sai wanda Allah ya shirye wata irin sirana ala qulubi makaniks bin din nan su sai a hankali aiwa bal rana ala qulubi annabi cewa ina roƙon Allah ya huddo daga tsatsan su manya abudu ya san sun tahi sun tahi abun yayi ran yayi tayi tsatsa zakatan su sai wanda Allah ya shirye su to irin haka ne dole ne wajibi ne to mallan anan yanzu kusan lokaci yayi mana cikas amma za a ba da dama ko da minti guda ne ya zama kira na ƙarshe ga malamai da suke da'awa da kuma al'umma masu kudi suke taimakawa masu da'awa kira dai haka akan karfafa musu gwiwa kan aikin da suke yi sai mu rufe shirin idan kuma Allah ya saki ba mu damuwar lokaci muka zo da kai mu dubo wani abin daban mu tattauna insha Allah rabbul alamin babban kira zuwa ga malamai cewa mu san da din mai da'awa aikin Allah ne kake yi aikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam karbo shi da nuna ka da huddo ka wannan a hannun Allah yake kada ka kuskura ka sa a zicce ka kai sai ka huto kai in ba kai bane banza ne kai dan Allah Allah da kai dan shi bai ya barin ka bi iznihi jalla wa ala mutum ka shiga gonar shi kana ta mai noma bai sa ka ba in yazo bai barin ka ballanta na ka shiga gonar Allah kana mishi noma kana isar da sakon annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kira zuwa ga masu kudi ku tabbatar da cewa dukiyarku ta ma addinin musulunci aiki duk yanda za a yi ka taimaka ma masu wa'azi masu cewa qala Allahu qala Rasul sallallahu alaihi wasallam akan aqida ta kirki sahihiya da kai da shi kana da ladan duk abin da yayi duk wanda ya shiri kana da ladan wannan na'am dukiyarka ta yi amfani duniya da lahira akan tabbatar da addinin musulunci da daukaka la ilaha illallah muhammadur rasulullah na'am kada ka kuskura da cewa ka sa a ranka cewa duke ka zata baci a'a ma na kasa malumin sadaka to wannan shine kira babban abu to malai karshe kira ga masu saurare su ji tsoron Allah su daina gama malumai kuma malumai su muka yi tayin bayanin su yanda za a yi a daidaita tsakanin su to mun gode kwarai da gaske kuma masu kallo babu abin da ya rage sai dai gode ma malam godiya ta musamman Sheikh Abdulrazzaq malam Shu'aibu wanda shine bakon mu a wannan zama da fatan in malai ƙara samu ko kwana din ne zamu samu wani lokaci ko me koda takaitaccen abu ne da shi abokanan aiki malam Khalil Imam da yake daukan hoto Aymanul Ladi da yake bada umarni cikin shirin Shahir Adam Arzuka da ke kula da ɗakin watsa shiri Hassan Abdulrahman Rozi da Thalus Abba Salisu da suke rubuto mana sunayenku daga wayoyinku da kuma sauran tallafa mashirin Farid Muhammad Banman Takaba injiniya mai kula da harkar sauti a madadin wayannan gabaki dani na Umar Alhaji su nake cewa ku kasance da shirye-shiryen Africa TV 3 wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu malam barkan ku da kokari barkan ku da kokari alhamdulillah Allah ya saka mu da aljanna